Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wani yau mace kala kawaidus salati tira kan igo na kan daran sai zarumci naga kan yan iwana alfaga foyan hantum za larabci naga ga ka zarumci naga inga gaci alfa salihu musa da alfa musa sa'idu da alfa husaini adamu irko dai mini albarka da ga amino zuri albarkantiyan yadin amino beren da fahamai albarkantiyan bakkan gaba kawai da tira kan ibaraka kawai zarmci naga dingo legosu nimice umar zakariya a wana lambano ya kan niga ce tira gwadonodin yadin da Muhammad Usman kai gaba da bismillah in gamo a wannan lambaino ya nigi ce yadin bore kango bini Najeriya imace Muhammad Garba a wani lambaino ya yadin bore kango Naijara wali iloriyan igini ga Alfa Salihu Musa ce a wani lambano ya yadin bore kango Kebbi da Sokoto hara imace Alfa Husaini Zakariyahu a wani lambaino ya yadin bore kango Niger nige ne kace Alfa Musa Sayidu Malguru walumo nimace Mummuni Ali ingamo a wani lambaino ya irko da mi zarmci na nojina koyanga tonton so igi sintin da iri coyon bihamdi lillahi wa husni aunihi da irkoi sabon da aga kisinai hanna assalatu wassalamu sojin da hallasai dumante matabbati ala sayyidina muhammadin irfur jinaga kan gaci annabi muhammad wa alihi da almayalai washabihi da hangasinai wayaliha qawaid salati a galan ba wane yanga jingare wane ganjai bismillahir rahmanir rahim ai ga sintin da irkoi mayo suji yamamante koyo suji charcharante koyo wa sallallahu irkoi masuji bobandi ala nabiyyil karim iri wani annabiyan mu beroga haza kitabu wane ga titira qawaid salati jingar ganjai wal udu'i da alwala wal ghusl min al janabati da numayyan kanfunu janabaga wata yamumi da tama wali tayammama inga kici alwala kai ga da labu watikan harsimanu alfaga ne wa man arafa hazal kawaida warkanna ganji wane yambai fakad arafa salata hakika burana jingarbai wa man lan ya arfuha warkan mana ibai la ya arfu shay'an bura mana harkulu bai min dinillahi irkoi bondumiyan wura wali mine irkoi wani addinura fa salatuhu batilatu ajingaro mo hasarantano ja'alaha sheku sai kodan tirara ala 18 baban mai wacin da hakku liyata shifa amadu gaferi ma bika nise minal ashkali misakan yan nyami gatun wandum yawura qala sheku alfakihu al-imamu sai ku furjina kan gonda fahamai ane ju'ila fara'id salati kamsata ashara
jingar wani tilas harai kan kaci farallai marganta iwaicin duguno. Maliku imamu Malik wa Shafi'iyu da imamu Shafi'i wa Abu Hanifata da Hanifatu baba wa Ahmadu bin Hanbali da Ahmadu Hanbali zai ittafaka alaiha iwafaka sinai aga alfaga kan da tira hantum ana teno mai wacin da haku so igi sintin da mai sintina kan ga salan jingar tilas haraibon. Babu fara'id salati me jingar tilas harai wa amma fara'id salati amma jingar tilas harai fakam sata ashara iwacin dugunu ijina dukulul wakati alwatu furyan fardun tilas harino ma'ana bari mu jingaro lokutora wal jingaro alwatora tilas no e kunno bai hakan kaci tilas hankan dole ni mate wa duhuru da hanayyan fardun farallano wani yatu da anniyi da yan fardun tilas harino wa takbiratul ihrami da irko berendiyan jina fardun tilas harino awo wani yayi seno gine kabbara kan borga jinkite kan borga ginka kan bin ka sambu bene gane Allahu akbar alwato kan borga banga misintin jingaro dubara kayan dibanda bora kan ba kan borga sambu bene kin Allahu akbar to Allahu akbar odin a gane igone wo in kace kabbara kan gabban igo sala wal qiyamu laha da ase kayyanwo ma'ana jingaro sai kayyanwo kan borga tigiridin fardun tilas harino wa qira'atul fatihati da ferido chawyongo wal fatiha chawyongo wal mo alhamdu chawyongo fardun tilas harino wal qiyamu laha da ase kayyanwo ma'ana da bora gona ga fatiha din chaw kayyanwo kan bora ga tedin fardun tilas harino war ruku'u da kan gadiyan fardun tilas harino wa rafa'u minhu da bon sambu gafunu aga yango ma'ana da bora na kan gidi bora yakin ga bon wodi sambu aga no igone wo inga mo fardun tilas harino wasujudu da bon gisiyan laboga fardun tilas harino wa rafa'u minhu da bon sambu gafunu aga yango fardun tilas harino wal jassatul thani da gore hinkanta kadar ma ya qawu fihi deden dikan gate ara assalamu alaikum salam yan fardun tilas harino wal i'tidalu da kai ga sabayan fardun tilas harino waqtu maninatu fi arkani salati da dajjayan jingar gagarera tilas fardun tilas harino walmo wattu maninatu nigi nikine dukiyan da dukiyan wala dajjayan ingi kici bora bongo bora kan bai dice kulu makai dobo fo im suso bai ka miri alwato kan bora gona ga jingar inge gaci gagare gaham gagare inga mo tilas harino wassalamu minas salati da salam yan gafun jingarora fardun tilas harino wa tarkul kalami
da sanninan yan fi sallati jingarra fardun tilas harino ma'ana isa salan da bora gona ga jingar kaddai sanni kan ga jingaro hinsi intaha fara'id salati ito fe jingar tilas harai ma'ana iban walmo bora mine intaha fara'id salati jingar tilas harai to fe ne wono irga kai hinkuna dirkoy ba jini coyongo igi salan no jingar dondon harai kai sai igi ne sunna dirkoy ba no dinno igi sintin i coyon kan goka na kan dare irkoy mai yafa ina ran nan bani